taho da begenka. So nake kai kira ni kai da kanka mai baka, sai ka ce in zo mu tafi in tayi na murna. In tayi Rasulallah shugaba ka da murna, in tayi kana ɗauka sayyidul mursalina. San ka ne a kirjina ka sani masoyina, kar ka bar ni in shagala da kauno masoyina. Babu ba ka jere ba musu da mama aikina, kai kaɗai kake yi mana har ka sani. Asalin Rasulallah asalin sani Allah, asali na Fatimatu asalin ta Rasulallah, hakikani na 'ya'yanta hakikanin su Saifullah. Shugaba ka taka daidai kai nake wa wake na. Farin gani Muhammadu mai kyan zuba, kyawaye take da hali ba kai ka ba. Farin gani Muhammadu mai kyan zuba, kyawaye take da hali ba kai ka ba. Halin nubuwa ku ne kwaloluwa, ku ne kun kai wa halitta inuwa, ku ne ma darajar ku take karuwa. Yana na Fatima to ba na ki ku ba. Farin gani Muhammadu mai kyan zuba, kyawaye take da hali ba kai ka ba. Maulana Sheikh Ibrahim Kaula, jagoran al'umma mai yin raha, gun masu shan wuya kai ka tsane zuha. Barhama da manta ta ni na yau gaba. Wuyan zuba siriri ba yake, bai dunkule a kafaɗarsa ba ya aike. Lalle wuyan Al-Mustapha dogo yake, Allah bai taɓa yin wani tamkarsa ba. Farin gani Muhammadu mai kyan zuba, kyawaye ciki da hali ba kai ka ba. Sannan kafaɗar ɗan da faɗi take, mana yalwatattu na da faɗi suke. Ya 'yar uwa ta jini karki sake, zaman ki duniya baki kalle shi ba. Bai dunkule ba damsarsa Muhammadu, amma fa shi farde ne fa mujahidu. Da arna sun gansa sai su hau gudu, ba ku ga abin da ya waruka na ba. Farin gani Muhammadu mai kyan zuba, kyawaye ciki da hali ba kai ka ba. Ya Allah dan hasken fuskar annabi, ka daɗan baiwa kamar sabon zubi, da ɗan rawani sai ka jiran kallabi. Duk wanda ya rikan bai rike kai ba. Tambari na girma ni zana doka, wurin isasshiya Fatima mai albarka, Kamila Jamila mai kyawun fuska. Da baituka na zo buɗe duka taska, ya sai dan Allah dan manzon Allah. Da baituka na zo yarda da ni na kulla, mai isa da asali jikar Abdallah, kuma kin daban da kowa na ran sai da Allah. In za a tara mata wata ta kai, cikakkiya 'yar birni ba kamar ki. Da ilimin ka sayyada da dokiyar ki, babul ilimi sayyidi Ali ne mijinki. To ko anan ilimin yana gidan ki, ba a raina suna da lokaci. Kin wadatu da Allah Ubangiji, ba a raina suna da lokaci. Kin wadatu da Allah Ubangiji, sai ma a lahira ne za a san ki sarki. Roƙon da ni nake ne ta cin arziki. Ya sayyida dan Allah dan manzon Allah, ya sayyida dan Allah dan manzon Allah. A ɗauke duka kunci da dukkanin wahala, a
buɗe ƙofar komai sa na shige daula